kan ci gaban mu ga wannan murtala nema ta siyasa a samu ga wannan murtala nema kuma ya atar da samu ga wannan murtala ga wani gado ne gaban mu ga wannan murtala ga dangan duje din mu ga wannan murtala daidai da damu ga wannan murtala ga wani gado karkashin daragata na kungiya GGPD aminu jiji tarmin saya GGPD murtala ga wani nan ya sunkuya GGPD to har da alban tarabo na kungiya GGPD babba ta kai gado iya wuya GGPD wakar shi ne ya ce ai GGPD babba daukar nauyin ta za ya yi GGPD dan ko alban jirgin sa bai lai GGPD musamman akan ga wannan murtala GGPD galamin sani na ce galamin GGPD har lamin sani ka waje kungiya GGPD da mata ta cikin waga kungiya GGPD janu musa a tudun wada'iya GGPD ga ce a mandun doguwar mu ba GGPD da nashi bai dauda ha musu ma GGPD da honorable aminu dahiru GGPD da binta sifikin a kungiya GGPD da tijani a marko kungiya GGPD zan yi juye na huta yin zaya GGPD Hassan cikin za yalla haji GGPD honorable safiya da rike agaji GGPD honorable umar zita a babure GGPD sabi umar zita dai na murtala GGPD dan kwashe dan maje akwai kula GGPD honorable haji salmanu gwarzawa GGPD honorable almodu gunin mu GGPD da honorable ibrahim wara GGPD da musu tafa a jigawa a kungiya GGPD da honorable abbas kalara awi da honorable bai ja rana a kungiya GGPD da su aibu rabbi da dogo GGPD kan mu dakaru ne na murtala GGPD mun buga wani garo ya waya GGPD ga wani garo furo emoshin da aral tare ta dau a da kifar da kwando a jihar kano GGPD Kano kwando ya hallaka GGPD Kano Kwando ya hallaka ga wani garo furo emoshin da daga tare zazzafar kungiyar mu mai karfin al'umma GGPD Kano kwando ya hallaka ni ko yaushe da fara Allah za na kira wanda ya kamo ni shi ya mun bai wani